Akwai zoban ga kinga? Sai ya ba shi kadi ne wancan kasar na anci na ne ni bari in ya ba. Aka mana haka in sadi haka. Ko sai su ringa tattaba al. Ba haka in sadi. Ni yanzu ka tara ke ko? Tara me? In ka kara tara ke. Tara Allah kiyaye wallahi ba zan biya kudin tara ba. Idan ka isa baka biya kudin tara wallahi ba zan biya kudin tara ba. Idan na biya sauran ma san abin da yasa. Ah. Da mana da kai ba da iska da kai ba. Ba ta karatu ne? So, yi kokari. Yi ta himma, kin ji? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sai Paso se va. La tengo. Kodi nayi ma laifi ne kafin ka fita. Ba abin da ke kama. Wani abu ne kawai yake ya daga min hankali. Shi yasa kika ganni din na shigo kamar ba ni da lafiya. Wato mahaifiyar Ummu Salma na gani. Wai tana soye doya a bakin titi. Shine abin ya mutukar daga min hankali. Ban san abin ma wai har ya kai ga haka. Kai gaskiya na ji tausayin ta wallahi. Wai a ce kamar Hajara wai ta koma soye-soye. Kai Allah sarki duniya kenan. To ai din laifin ka ne ko laifin ku ne? Sanadinta sanadi kuma kamar yaya? Da ka yi haƙuri da ita baka sake ta ba, ta duk ba ta yi wannan soye-soyen ba. Kama gode wa Allah da ba ganinta kai da wani za su shiga hotel ba, da ma ranka ya fi haka ɓaci. Da a ce maza za su yi tunanin halin da mata suke shiga da ba su yi saki ba. Wayyo mu mata, muna cikin wani hali. Kamata ya yi ka dawo da ita ɗakinta. Dawo da ita? Kawai don na ce miki ina tausayinta shi kenan sai ki ce in dawo da ita? A'a. Ki haƙuri.
amma ki bari zan duba na gani. Tunda har ka ganta ka ji tausayin ta kamata yi ka dawo da ita ɗakin ta. To shikenan. Dama saki ɗaya na mata. Bari zan duba sai muga yadda za a yi. Insha Allah wannan bari zama matsala. Nagode da shawaran nan da kika bani. Allah ya miki albarka. Musulma. Ki haƙuri. Insha Allah maman ki tana gabdadawa gidan nan kin ji ko? Ora abba. In Allah ya yarda na miki alƙawarin nan kin ji ko? Ai kullun burina in dinga ganin ki a cikin walwala da farin ciki kin ji mama na? Nagode.